cewa yau zai bakunce mu a wannan gidan rediyo, wa in kyana ba bako ba ne, babban malaminmu ne wadda kowanmu ya san shi. In na ambaci sunansa za ku ce a'a ashe yana gari, yana tare da mu, wanda shi yasa za ku ji a cikin mukaddima baitoti da na saba bude wannan shiri da shi. Yau na bude ne da baiti na wani masoyinsa, gashi nan kuma babban malami ne wanda yake annahawiyu mai diwani, shine a Sheikh Ahmad Ture. Ya yi ma wannan masoyi nashi wasu baitoti wanda da a ce za a samu lokaci a fassara mu ji ababen da wannan bawan Allah ya rubuta, yana bayyana abin da ke zuciyarsa, abin da Allah ya sanar da shi ko ya shayar da shi na sanin wannan bawan Allah. Za mu ce a'a ashe mu ba mu san shi ba. Da shi wayanga baitoti na bude wannan shiri. Wannan bawan Allah yana fada kamar haka, za mu taba kaɗan a ciki. Yana cewa kilini da ini a kiful baba akra'o Allah la ilaha illallah ya Muhammadu Rasulullah. Kilini da ini a kiful baba akra'o Allah la ilaha illallah ya Muhammadu Rasulullah. بسيل على خدي ولو كفى يا الله لا إله إلا الله يا محمد رسول الله. ولا تشتمن القلب بتا تهيما بداري حبيب زي ينال المدح يسجع الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. بداري حبيب أرقص القلب شوقه وقد صد أذني له متى الواشي يسمع الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. جرى في نيات القلب ذوقان وده فعني هارون من دواهي يدرع الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. هارون عبيد الله قلب الحسيني سقى جدب قلب دار لم يكن يقطع الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. وبلال لسني دار بالذكر يرطب دنا لي نائي أرتك الهجب أرفع الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. ولم يعل جودا في تلين قسونا بلطف ولين لم مع القلب يشمل الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. على تبهار فقها ثم فنان مفسرا عليم خبير مع دين الحزق أبرا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. فسر خفي جاء علما مجسدا
فمن هاجه في العلم تالله مسرع الله لا إله إلا الله محمد رسول الله متى هم شرح صوف لنات هجاؤها وينسيجها في فيه كالخارق يرقى من الله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم من cika لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله. wannan baitoti wallahi da a ce za a fassara mana mu ji ababen da ke ciki za mu ce wannan malami namu alhamdulillah Allah ya yi mana baiwa. Inda ke burge ni a cikin wannan baiti malam yana cewa fasirrun khafiyun ja'a ilman mujassadan faman hajjahu fil ilmi tallahi musra'u. Yana cewa wannan malami namu da muke tare da shi a yau za mu ji muryan shi ko da minti 10 ne. Yana cewa wannan malami wani sirri ne khafiyun wanda yake boyayye, Allah da ya halicce shi shi kadai ya san wane ne shi, amma sai muka yi dadin kai wannan sirri ilman a wurin ilimi wani sirri ne gashi nan a boye, amma sai ya zo mana mujassadan halin kasancewansa yana bajiki don uwanmu, muna iya zama da shi, muna ci da shi, mu sha da shi, muna tafiya da shi. Ya ce faman hajjahu fil ilmi, kaga wannan bako namu a yau, wannan malami namu wanda duk zai ja da shi a wurin ilimi, ya ce tallahi na ransa da Allah wannan wanda zai ja da wannan malami musra'u shi ya sha kayi, zai sha kayi. To alhamdulillah yana tare da mu, wanda nake kallon wani sirri a cikinsa wanda Imam Hassan Sise radiyallahu ta'ala anhu yake fada da ya zo a wurin bude zawiya da za'imu ya yi, aka sa masu zawiyan nan zawiyar Imam Hassan Sise. Ya ba mu wani sirri yana cewa Shehu Ibrahim lokacin da aka haifi shi Imam Hassan Sise, Shehu Ibrahim ya ce ya rubuta akan takardar haihuwan Imam, ya ce sammainahu bil Hassan litanzila alaihi barakatul Hassan sibti. Wannan mun sa masa suna Hassan domin albarkan Hassan jikan manzon Allah ta sauka a kansa. To haka wannan malami namu summiya Harunan litanzila alaihi barakatul Haji Harun Muhammad bin Umar At-Tijani wa kad nazalat alaihi. An sa masa suna Harunu domin albarkan Shehu Alhaji Harun Muhammad At-Tijani ta sauka a kansa, kuma ta sauka a kansa mun gani shine wa babban limami kenan na Europe gaba daya, chief imam na Europe gaba daya, kasashen turai da suka har ake ce musu Europe, shine chief imam na Europe baki daya, kuma anan shine na'ibi na limamin zabarmawa na Ashantirjin, wanda ya gaji babban yayan shi malaminmu shine a Sheikh Ilyas Alfa Hussein Qadil Kudat mufti diyar al-watani alqa'im bil mashru' al-mansus. Allah ya kara masa karama lahira. Wannan malami jama'a shine babban malamin nan namu, dan uwanku, manyan malumanmu danku ne, sa'annan kuma malumanmu zamilinku ne, mu kuma uba ne gare mu, kuma shehunmu, kuma malaminmu shine fadilatu Sheikh al-Imam Alhaji Harun bin Sheikh Alfa Hussein Sise radiyallahu ta'ala anhu wa ardahu wa anna bihi amin. Akaramakallah,
kana tare da mutanen Kumashi, kuma akwai waɗanda ke saurare a kasashen waje suna saurare mu online baki daya. Muna bukatan kai mana kalma da ya biyu har na tsawon minti 30 a karamakalla, ko kai duk abin da za ka gaya mana da zai mana amfani. Muna sauraren ka, amma muna rokon alfarma a karshe muna bukatan ka samu minti daya a yi kira zuwa ga yan uwanmu, a kwadaitar da su akan taimako a cikin irin wannan aiki da muke yi. Yau Za'im da ya bude mana, da aka bude Zuriya FM, Za'im ya karbi wannan fili, ana zuwa awa daya ana amfanar da mutane game da batun tasawuf. Menene tasawuf? Menene tasawuf? Menene tarikar tijaniya? Duk ababa ana difa akan musulunci da tasawuf da tarikar tijaniya. Yau kusan za a je shekara 20 kenan, amma yanzu abin nan yana son ya fi karfinmu. Wannan shiri awa daya muna biyan 300 Ghana cedi, 3 million, amma ma'al asaf kamar wayanda ka ji na kira sunansu matan ga su ne masu bayarwa 1 cedi 2 cedi a yi mamata addu'a, shi ake tattarawa. Satin na kai ba a samu ya kai rabin ma, in an samu ne to ya zama rabi 1.5, amma ga mutanenmu da a ce kowa zai sadakar da kanshi, kowane dan tarika dan faila ya ba da 1 Ghana cedi kowane sati, da ba abin mu bashi. Wani lokaci ba da jimawa ba shi da bashi ya hau mu wurin 60 something million. To amma da taimakon ku da taimakon bayin Allah, yana daga ciki wanda muke jinjina ma shine dan uwan nan naka Alhaji Abdulkadir Babale, yana daga ciki wanda suka tashi suka saya da ustaz, aka taimaka har ainihin babana Sheikh Malam Anas na Karki, shi ma yana daga cikin wanda suka ba mu taimako muka iya muka biya wannan bashi. To amma mutanenmu nan an kuwata ya ci tura, ko 1 cedi mutum bai bayarwa. Gashi yanzu haka an kawo mana bashi ana bin mu a wanga wata da ya wuce, tun daga July zuwa August ga yanzu muna biya yanzu bashin mu 1800 Ghana cedi. Shi sa muna bukatar minti daya a karamakalla a karshe shi kai kira zuwa ga mutanenmu don Allah a sa musu kwarin gwiwa na taimako. Faltatafaddal mashkuran wa jazakallahu khairan. Amma ai mai hakuri, na dame ka da surutu a karamakalla, na san duk abin da na faɗi ba haka kaso ba, amma ai hakuri. Allah ne ya ce a faɗa, ashabul fadli la yakhfa fadluhum wa in sataruhu faltatafaddal mashkuran wa bi barakati mashayikhina sir aminan bayna ad-daragimi wa rukshi. ما شاء الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من أرسل رحمة للعالمين صلى الله عليه وسلم. نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الذين آمنوا به وأيدوه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه. جعلني الله وإياكم في زمرتهم يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. الأمة النبي محمد صلى الله عليه وسلم أولنا صافية منا يمكو سلم باكيديا دشيوا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. نفرقو بوديان الله مو زواجا dukkan mutane wannan kasa masu sauraren wannan shiri, muna yi muku godiya. Sa'an nan kuma muna addu'a zuwa ga jagoran wannan tafiya, Za'im na harkatin Tijaniya. Allah madaukakin sarki ya kare shi, Allah ya bashi lafiya. Ubangiji Allah ya kara mishi himma da kwazo. Dukkan sha'aninsa Allah madaukakin sarki ya yi masa agaji a ciki. Haske ya bayyana a zamaninsa, to Allah ya sa dukkan mu amfana a ciki, da kuma sauran jama'a dukkan baki daya da ke tare da shi, babu ko guda da za mu bari. Kullum bismihi wa ainihi muna muku addu'a da fatan alheri. Allah ya saka muku duka baki daya da alheri.
a yau insha Allah ta'ala Allah madaukin sarki ya kaddara saduwanmu da ku a wannan safiya mai albarka a karkashin wannan tuta na fitiyanul faida waɗanda suke gabatar da wannan shirye-shirye mai amfani mai kayatarwa masu kira zuwa ga Allah ta yadda annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo da wannan sako. Allah madauki sarki ya agaje su kuma ya karfafe su kuma ya yassara lamarin su ya walwale harshen nan nasu. Dukkan masu taimakawa cikin wannan shiri su sani duk abinda suke bayarwa a cikin wannan ranar tashin kiyama shine abinda za su gani cikin takaddun aikinsu, za su yi murna su yi farin ciki da sun ba da fiye da haka. To kar Allah ya gajiyar da mu. Ba da bata lokaci ba za mu yi magana takaitacce a cikin wata sha'ani wanda ke tafiya a kan rayuwarmu na yau da gobe ta addininmu, addinin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ina farawa da cewa annabi sallallahu alaihi wasallam Allah madaukaki sarki da ya ga dama ya halicci halitta ya zabe shi ya zama shi ne zababben zababbu, sa'an nan ya saukan mishi da littafi wanda yake fiyayyen littattafai, sa'an nan ya ba shi shari'a wanda yake fiyayyen shari'a baki daya, ya mai da shi karshe na annabawa wanda bayan shi babu wani manzo da zai zo da sako daga Allah madaukakin sarki. Sa'an nan kuma a cikin wannan addini Allah ya dunkule mana abinda ake cewa shari'a, a cikinta kuma aka dunkule mana abinda ake cewa hakika, wanda wannan tafiya a kai ne tafi ba da ainihin muhimmanci, tare da cewa wancan janibi ba a yi wasa da shi ba kuma ana karfafa a kai. Alhamdulillah, hadisi na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadisi da yake shahararre, ya yi mana bayani wannan musulunci baki daya kashi guda uku ne, kamar yadda mala'ika jibrilu ya zo a cikin abinda saidina Umar ya ba mu labari. Jibrilu ya bayyana a masallaci kwasam, ba wanda ya san shi a cikinmu, a cikin cikakken sabta. Sa'an nan ya zamana gaban annabi sallallahu alaihi wasallam, ya tambaye shi menene musulunci, manzo Allah ya yi bayani, ya tambaye shi imani, annabi ya bayani, ya tambaye shi ihsani, annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayani. To mu a cikin wannan tafiya namu muna gode wa Allah, sa'an nan kuma muna gode wa iyayenmu da malumanmu. Su sun ki yadda su saura cikin yan farko, sun ce sai dai su ciru, su dagu, su hau, su kai martaban nan ta karshe wanda ake cewa makami ta ihsani, wanda daga nan ne mutum yake sanin kansa. Yayin da ka gane kanka kana sanin mahalicinka. Wanda ya san mahalicin shi lokacin yake iya kwatanta umarni kamar yadda aka ce, sa'an nan ya hannu akan yadda aka hane shi kamar yadda aka ce. Saboda lamari idan mutum bai san Allahnsa ba, to bin umarnin Allah ma a wani lokaci sai ka gani yana yi ne don ana yi, ko yana yi ne don ya kare wani abu nasa. Amma yayin da ya san wanda ya umarce sa sani ta hakika, to za ka same shi daram a cikin sha'anin ubangijinsa. Inda aka ce saya, za ka tai da shi saye wurin, inda aka hane shi za ka tar da shi ya hannu gabarin irin wannan wuri. Idan muka koma zuwa ga littattafan malumanmu waɗanda a tun yaranta idan mutum ya iya gama baki har ya karanta Kur'ani aka ce wai ya sauke, farko sai a ce wai kawo alari, bayan shi ya kawo ashmawi, karshe ya kawo inziya, an jima ya zai kawo risala, ya zo ga sunan dai suna bin bayan juna. In ka lura da waɗannan malamai baki dayansu ba su saya bisa kan zahirin koyar da alwala kurun ba, sai da suka kula da janibin tarbiyya ta ruhiyya. Don haka shi mai alari da ya fara abin da ya zama wajibi bisa kan baligi musulmi, ya ce ya gyara imaninsa, sa'an nan ya sa abin da zai gyara ibadansa da shi. Da ya je gaba kaɗan sai ya je yana magana wai ji ba alai hibza basarihi wa lisanihi wa kaza wa kaza. Wayannan ababa, kiyaye ido, kiyaye hanci, kiyaye albasar halshi da kuma gani, da wayannan ababa kiyaye su magana ne da ya shafi tarbiyya ta zuciya.
idan ka karanta kitabun risala farkon shi zai gwada maka tauhidi ne yayi Allah yake kaza kaza ka iya fara gwada alwala. In ka karanta inziya bayan yayi dogon maganganu cikin mas'aloli daban-daban, daga karshe babin da ya cika da shi magana ne bisa kan tasawuf baki daya. Saboda shi zaka same su wayannan malumma da sun ka rubuta su, kowanne daya zaka same shi wani babban kutubi ne a cikin wanda rika a cikin tariku, kuma da su ake koyon addini. Wannan ya nuna maka cewa ashe hanyar da ake kai nan shine hanya ta gaskiya. Mai ashmawi zaka same shi don rufa'iyya ne, mai iziya zaka same shi bashazile ne, hakanan zaka same su dukkan su baki daya mutane ne da suka yi bahari a cikin sanin Allah. To da ma'arifan ta zamna a cikin zuciyarsu sai Allah ya haskaka zuciyan da haske ta imani, wanda suka koyi shari'a da shi koyo ta kwarai, wanda dukkan wanda ya karanta musulunci ta hanyar abin da suka rubuta to zai tabbatar da cewa ya rika musulunci irin na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abinda nake ishara a kai cewa sanin kai shine sababin ka san ubangijinka. Yayin da ka san ubangijinka sani na hakika, shine zai baka dama ka iya ka kwatanta umarnin ubangijinka. To wannan sanin Allah madaukakin sarki shine mabudin zancenmu a yau tare da ku al'ummar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani cewa yake yi fa'alam annahu la ilaha illallah, sannan ya ce wastaghfir li zambika. Kamin a tasan ma kowane irin aiki to ka san Allah tukuna, bayan sanin Allah sa'an nan aiki zai taso. Don haka al'ummar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dole mutum ne, wajibinsa ne yayin da aka ce yau ya balaga ya zama mukallaf a addini, ubangiji ya dora mishi nauyin kula da wannan ibada, farko ya gyara imani. Gyara imani nauyi guda biyu ne kurum, bai da na uku. Shine ka gane kanka kai bawa ne, ka san mahaliccinka, magana ya riga ya kare. Wannan shine hakikanin gyaran imani. Duk mutumin da imanin shi ya zama taklidiyyan ne, don ana cewa akwai Allah ne yasa yake faɗi, ko ya samu iyayensa ciki yasa yake yi, wannan imaninsa akwai gyara. Shi ke kawo musulmi su fada cikin abin da suka fada a yau. Amma yayin da mutum ya tashi ya saya sayin daka, ya nemi sanin mahaliccin shi, hal Allah ya sadar da shi da waɗanda za su sada shi da Allah. Idan ya sadu da Ubangiji ta hanyar wasita ta ingantacce, aka ce da shi ha anta wa rabbuka, to da ya gane Allah a lokacin zai gane kansa, saboda kowa ya san kansa amma yana mantawa ne. Don Qur'ani ya fito fili ya ce balil insanu ala nafsihi basira. Abinda baka iya dauka ka azawa kanka, kai da kanka da idonka ya kalla, ka san ba na iyawa, saboda ka san karfin da ke cikin jikinka. Amma yayin da mutum ya rudar da kanshi, yana ganin kamar bangon gani ya koma baya ya zo da gudu zai iya takawa ya fuda, to da ya jarraba ya ga ya fadi, to taba abin nan ya nuna mai karfin abin. Ran da ya san karfin abin, rannan ya san iyakar karfinsa. Farkon abin da ya rude shi nan, to zai yi wasi da wannan abu. To don haka ina cewa dole mu ne mu nemi hanya ta sanin Allah madaukaki sarki. Wannan hanya ta sanin Allah baya tashi akan zahirin aiki kurum, dole ne sai an kula da abin da ke cikin zukata, saboda wurin nan ne asalin komai da komai. A sakaran jiya ina magana cewa na ce mutum abu guda uku yake tattaruwa a jikinsa. Mutum yana da ruhi, mutum yana da gangan jiki, mutum yana da hankali. Abin da ya shafi janibin ruhi, janibi ne na haske zalla, hasiri ne daga Allah madaukake sarki. Janibin jikin shi kuwa da kasa aka yi shi, duhu ne, tabo, kamar yadda ya zo a cikin alkur'ani, inna masala isa inda Allahi ka masali adam halakahu min turabin. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa kullukum li adam wa adamu min turabin. Saboda haka hasken ruhi da kuma janibin gangan jiki na kasa
su ne ubangiji ya dibi nan kadan ya dibi nan kadan ya mai da shi hankali, saboda shi al'aqlu shine manatu taklif. Idan mutum bai da hankali bi ma'ana babu shari'a a kansa, yayin da yake yaro kamin ya girma ya balaga babu tilasin komai a musulunci a kansa. Bayan ya girma ya balaga sai aka same shi mahaukaci bai da hankali, to shi kenan komai yayi a rayuwarsa kuma firi. Ya girma ya balaga ba mahaukaci bane amma yanzu yana bacci, a cikin baccin shi kuma ba hankali, shi ma har yanzu rayuwarsa firi. Ba bacci yake yi ba, su ma yayi ko koma ya shiga, shi ma har yanzu rayuwarsa a firi. Amma a lokacin da ya falka ya zama basharan sauyiyan kuma yana da cikakken hankali, a lokacin yi kaza bar kaza ya zama dole. Duk abin da bai yi ba a cikin wannan lokaci Allah madaukakin sarki zai tambaye shi. Don haka hankali da Allah ya ba mutum shi ke shiga tsakanin gangan jiki da kuma ruhi. Ruhi shi ba abin da yake nema sai dai ya yi abin shi irin yadda ya saba, domin daga haske ne. Don haka mala'iku aka halice su da haske, ba su da wani aiki sai ibada. Shi kuma gangan jiki ba abin da yake nema sai dai hutu, ya ci mai dadi, ya sha mai dadi, ya kwana da mata, ya samu jikinsa kawai ya koma kasa. Hankali shi yake rabawa, ya ce ma gangan jiki lokaci ya yi kai mata shi ka bi wannan ruhi ku yi wani ruhi, kai ma lokaci ya yi bari gangan jiki ya je ya yi nashi. A lokacin da mutum yake cikin wannan abu, shi hankalin nan ne abin da yake jawo masa menene ni, me haka halice ni, wani abu ne manufana. Yanzu daga nan ga rayuwar nan in nayi ta kare ko kuma akwai wata gaba, hankalin ka ya tabbatar maka cewa akwai wata gaba, to abin da ke gaban nan wani tanadi na yi mata. Duk mutumin da zai tashi nan ga yanzu ya tafiya za shi Europe ko zai je wani wuri, farko yana kula da fasfotin shi, yana neman kudin da zai sa aljifu, yana neman abin da zai gaya ma ambazi a basu visa, yana nema. To tafiya kenan zaka je cikin wata duniya inda mutane irinka ke rayuwa, mutane irinka su aka sa su kula abu kaza shi ka cika su daidai sa'an nan ka wuce, abu kaza in ba su yi daidai ba za a sai da kai, ka yi tanadin su baki daya. To ran da mutumin da zai bar duniya ya koma ga lahira, masu binciken nan mala'iku ne, wa'inda babu wani abu kankani da yake kubce musu a cikin rayuwar mutum, sai an rubuta su. Da mutum ya zo ya duba takardar aikin shi sai ya ce mali hadal kitab la yugadiru sagiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadira wala yazlimu rabbuka ahada. Kai da kanka zaka ga littafin aikinka da ka aikata, zaka ce wannan takarda kuma yaya haka, daga ina kenan wannan takarda ta fito. Ba wani abu kankani, ko da iska ma da aka dan fura, ko akai fama da ka taba wani, ko abu kaza da kai face, duk baki daya sai da aka yi fafaf aka gwada maka komai daki dalla. To duk lokacin da ka kai fahimtar cewa duniyan nan ba ita kada ba ne, la'ira ita ne wani abu, to sai ka komo ka tambi kanka, Allah da ya halice ka ya saukan maka da alkur'ani, me ya sifata maka duniya da shi? Shin duniyan ita ce tafi alheri ko lahira ita ce tafi alheri? Zaka gani yana ce ma annabi Muhammad wal akhiratu khairul laka min al ula, ita gidan karshe ita tafi alheri da kuma abin da kake ciki a yanzu na duniya. To hankali duk lokacin da ya auna abin ga ya fi wannan alheri, to manan hankali ya zabi wanda ya fi alheri akan wanda yake da niyya. To lokacin da ka fahimci wannan cewa lahira ta fi alheri in ji alkur'ani, to saboda haka zaka doke ta, ko kuma duniyan ne wanda yake mai karewa, saboda wal ahiratu khairun wa abqa, shi kuma duniya wani abu ne faniya. To yanzu zan abin ga ya kare, wannan bai karewa, ina da hankali tsakanin biyu ya kamata in dauki. Lokacin hankalinka zai baka cewa lahira ya kamata ka zabi, to zabun lahiran nan ga abin da ake samun lahira da shi. tilka darul ahira naj'aluha lil ladzina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada wal aqibatu lil muttaqin. Magana ya kare. Duk mutumin da yace lahiran yake nema, to ga abin samun lahira. tilka darul ahira naj'aluha lil ladzina la yuriduna uluwan fil ardi, mun ajiye shi ne ga mutumin da bai damu da neman daukaka ba a duniya. To yayin da mutum yake son ya gane shin ni ina son daukaka ko ba na son daukaka, wallahi yayi kadan. Sai dai ya zo ya bi hanyar nan ta tasawuf, wanda malumman hakika waɗanda suka san cututtuka ta zuciya su ne za su ajiye maka
mataki idan ka ga alama abu kaza a zuciyanka ishara ce cewa zuwa kaza, in ka ga abu kaza ishara ce zuwa kaza. Idan baka sani ba kana da shehu murabbi, Allah ya saka ma malumman da alheri, su suke duban tasarrufatinka na yau da gobe, suna iya gane a wannan fa ya doki wani mataki, yawan ibadansa ya fara ganin ya fi kowa, to shikenan kana nan sai ka ga shehunka ya kira ka, azumi kai yau ce je ka sha ruwa, kuma shehu na ya azumi kuma za ka bari in karya, ya ce ka sha ruwa. A wannan lokaci muridi sadiki bai tambayan shehu me don me la, a irin wannan wuri ne aka ce ba ma tambaya, ba wai ba ma tambaya kamar yadda su suke fadi ba. A irin wannan wuri muridi sadiki baya tambaya. Musa da ya je karatu da ya tambaya su uku ya aka kare shi, ba manzo Allah yana fada cikin wani ruwaya da Musa ya yi hankuri da ya kawo mana ilimi da yawa, da ya yi hankuri da me da tambayan da ya yi, da bai yi tambayan ba da ya zubo karatu da yawa. Amma tambaya guda uku kurum da ya yi, ka duba abinda littafin alkur'ani ya cika da kisan nan nasu. Muridi sadiki wanda ya sallawa wa kanshi shehu murabbi, wanda ka yarda cewa wannan ya san ciwon zuciya ya kuma san magani, to a duk lokacin da zai dibiya ka bisa kan wani hanya, kai da shi baku da kesi. Yanzu idan mutum bai da lafiya ya je hospital, sai dokta ya zo ya duba shi ya ce ruwa uku za a sa maka, zai ce dokta don me a yana sha ruwa jiya da dare, ya za ka sami uku? Zai tambaya? Idan an sa mai uku aka kare, da dokta ya sake zuwa ya duba shi sai ce ku kara mai uku, ya ce ha kai wani irin dokta ne, baka san lissafi ba ne, jiya da ka sa mini uku ba ka duba jikina ka ce ina ni da uku, yau za ka zo ka zai haka? A shiru zai yi. In an kawo maganin mai daci ne mara daci ne karba zai yi, in an ce wannan allura ne karba zai yi, in an ce exercise ne karba, in an ce kan ma a bashi abinci yau da dare, gobe da safe zai mai aiki ya ce yana so ya kashe ni ne, mutum baka ci abinci zai faɗi wannan? Duk ha yaya gaban doktocin jiki wanda gangan jikin nan da ka mutu ga riga ya gama aiki, su a gaban su ba tambaya. Amma doktocin zuciya wanda in kan mutu lokacin cututtukan zuciyar za su taso, su ne za ka zo kana kwashe su bisa abin da kai baka fahimci ba. A idan kun ce wai don me ba ma wai muridi ya zama gaban shehu shi kaman ga wanda ake mawanka, haka kake gaban doktan ka ai, ko kana da kesi gaban doktan ka? Ba ka da kesi gaban doktan ka, kana zaune gaban shi ne sai abin da ya ga dama yayi da kai, in ka ma zai sa ya fasa cikin ka, familin ka kudi ma za su biya su kara. Balle wanda zai hange zuciyanka ya gane cewa mataki ta son zuciya balle wanda zai hangi zuciyanka ya gane cewa mataki ta son zuciya ta fara kamunka, ko mataki ta girman kai ta so kamunka, ko abu iri kaza, sai ya duba menene ke kawo shi. Kuna tare ne almajirai gaban zahimu da yawa, amma sai aka same ka mai yawan ladabi, mai yawan azumi, mai yawan kaza, mai yawan kaza, mai yawan kaza. Zahimu yana kallon ka yana jin daɗi yin kusancin da kake samu da Allah da yawan ibadanka, sai ya zo ya ga kamar ga mutane an shigo gida da ba ko ya zo shi ka hakan ga da kai kana son ka duka a wannan me yasa kowane yaro ya zo ya shuguna amma shi ya yi haka, wannan me yasa lokacin da wani ke shigowa yana son wani ya fara gaishe shi tukunya amsa. Duk mutumin da ya fara samun wannan wata nauyi na girman kai ya fara shiga. Me ke kawo shi shine rena wanda kake tare da su, me kawo ka rena su? Ganin abin da kai kake yi na ibada ya fi nasu. sai sa abin da ya zama na dole, shari'a, sallah, azumi, zakka wanda ta zama dole, ba wani shehun da zai ce maka ka daina. Amma extra one da ka dokin nan she kana ganin kamar naka ya fi nasu, sai ka rena su, sai ya sa maka girman kai, to wannan extra one nan sai ka ga malam ya fara taka maka break, ya dakatar da kai. Yasa da azumin nafila ka ce barka ci abinci, daddare ya sa ka wani aikin gajiya da rana, yadda daddare za ka yi bacci, in kai wasa ma shafayi da wutiri sai da kyar za a zo a tayi ka zo ka yi. Lokacin nan sai ka tashi, sai ka falka ka taddaga wani na karatun Qur'ani, wallahi je bai yana tashi ba, yau gashi yayi karatun Qur'ani bai yi ba, je yayi azumi bai yi ba, to yanzu sai ka fara ganin girman shi kare da kanka, yayin da ka kawo kanka kasa sai Allah ya daga ka. Man tawada arfa'ahu Allah wa man takabbara wada'ahu Allah. Na so yi magana da ku akan wannan majal zuwa wani lokaci da yake
ya fi haka. To amma akwai hakkin mutane da yawa a kanmu. Daga karshe za mu yi kira. To akramakallah mu ma mun so da ka samu lokaci haka, to amma da yake ba mu sani ba, inda a ce kana nan zuwa sabon sati ashe mu bar maka filin ma ya so shi a karasa amfani da mu. Insha Allah, Allah madauki sarki ya sai mana bi iznillah, Allah ya sai mana. Daga karshe zan kira zuwa ga yan uwa amfanin taimako akan wannan abu. Ku duba wannan sauti yana tafiya wurare da yawa kwarai da gaske. Yanzu mutane suna kasan waje suna sauraron ku immediately albarkan abinda kuke bayarwa, wanda duka zai ji wani nasiha kalma guda a cikin irin wannan abu ya dauki ya yi amfani da shi. Kai da ka zama sababi, Allah madauki sarki zai saka maka. Abdalu alal khairi ka fa'ili. Da mun yi kokari mun gane irin wannan karatu da ake dora mu, wallahi da ba ma jin nauyin ba da abin da ke hannunmu duka baki daya, saboda da wannan ne bal tusiruna alhayatad dunya amma wal akhiratu khairun wa abqa. Abin da yasa kake hana bayarwa saboda ka fifita duniya ne bisa kan lahira. So wannan mataki ne abin da muka so mu yi magana akai, mutane su fahimci duniyar da suke ciki, sannan su fahimci lahiran, lokacin su yi ma lahiran aiki, domin da shi ne za su samu sira. Babban wasila zuwa ga samun lahira yana daga cikin mataki mai girma shine ciyar da abu fi sabilillah a wurin taimakon addinin Allah. Kuma addinin Allah bai taba samun daukaka da jahilci. No, addinin Allah bai taba samun daukaka da jahilci. Yau albarkacin irin wayannan rediyo, mutane suna zama malamai, suna cikin dakinsu, suna fahimtar addininsu, suna lungun dakinsu. Yasa kai da ka cire kobonka ka bayar, ka taimaka ma irin wannan hanya, masu kiran mutane zuwa ga a saya sagi daka a bi Allah, bin Allah na gaskiya, a san Allah sani ta hakika. Hal mai shi ya gamsu ya aiki da shi, to la an yahdi Allah bika rajulan wahidan khairul laka min umurin na'am. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce Allah ya shirye da mutum guda daya ta hanyanka, to ya fi babban kyautan da balarabe ya taba samu a duniya. Su balarabe shi babban kyauta a wurinsa shine ka kawo mishi a rakumin da masha Allah yana dauke da duk wani abin da ake bukata. Bal wani hadisi yace hayrul laka min ad-dunya wa ma fiha. Allah ya shirye da mutum guda daya ta hanyanka, to ya fi maka duniya da abin da ke ciki. Wataƙila tansidinka shi ya taimaka aka karbi wannan wuri, rannan wannan sako ya iya sake rayuwar wani mutum, ya ga kamar no lokaci yayi, lallai duniyan nan ba abin bi bane, lahira ita ce abin bi, to bari tashi in bi gwargwadon aiki in samu lahira. To duk abin da zai samu daga rannan har zuwa ran da zai koma ga Allah, da tansidin kan nan kuma Allah ba zai hana shi ba, kuma zai baka. Zalika fadlillahi yutihi man yasha. Don haka kar ku koma baya, kar ku gaji. Ina kira da babban murya a yi kokari a taimaka ma wannan tafiya. In yi so a share mana wannan bashi da ake magana a kai, in Allah madaukaki sarki ya yassare mana sauran bukatunmu na alheri, in muka bayar muka yi tawassuli, Allah madaukaki sarki zai biya. Muna tawassuli da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, muna tawassuli da auliyahullahi baki dayansu nagari, bukatun ku na alheri Allah ya biya, ilimin ku Allah ya sa albarka. Akwai sauran wayanda suka taimaka kamar mutum 2 zuwa 3, za mu ambata shi a hada duka a yi addu'a gaba daya. Na ma'aikacin alkhairi ta ba da babban kuɗi, ta ce a yi addu'a amma ba ta son a kira sunanta. Mamatan nan na gidan malam baba da tun bisa har kasa Allah ya nawar kabarin su. Ta ce Alhaji Audu Kantoshi, mamatan gidan duka baki da Allah ji kansu. Hajiya Hawa mamatan gidan ta Allah ji kansu, Allah ramshi su. Ta ce a yi addu'a